آتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني وأعوذ بك أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك أن أقتال من تاتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. يوم المسلمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. مناي والله غوديا ساكيمي كوامي كومي يا ساكي داوا دمو أكاكاشيم karatu littafin sa mai girma alkur'ani. Kafin mu je nan insha Allah yau ne zagayowar shekarar nan na rasuwan dan uwan mahaifin dan uwanmu Alhaji Umbo mahaifin shi da ya rasu yau shekara na uku kenan hudu kenan muna roƙon Allah ya ji kai shi ya rahamshe shi ya yi shi rahama ya ba shi aljanna insha Allah. Bayan mun kare mu da baki za mu yi addu'a ne so mun sha addu'a da sauran mutum duka baki daya Allah ya kai lada zuwa gare su wajen Allah ya cika su Allah ya sa su huta. Shekarun baya muna cikin karatu irin wannan lokaci wannan labari ya zo wa dattijo ya koma ga Allah to Allah ya sa ya huta. Je mu ajiye a cikin ainihin suratul Nahl a bisa kan aya na 77 ko karkashin fadin Allah madaukakin sarki da ya ce walillahi ghaibu samawati wal ardi wama amru sa'ati illa kalamhi al-basar aw huwa akram inna allaha ala kulli shay'in kabir. Wanda Allah madaukakin sarki ya yi mana bayani tabbas cewa dukkan gaibin sammai da ƙasa ba su tabbata ga kowa sai ga Allah madaukakin sarki. Daga cikin wannan gaibi sanin tashin kiyama da kuma yadda za a yi shi in lokacin shi ya yi nan take a kuma lokaci kadan a cikin 'yan mintoci kadan ne Allah madaukakin sarki zai yi wannan ainihin tashin kiyama ba da wahala ba. Wama amru sa'ati illa kalamhi al-basar. Rigimar tashin kiyama
ba wani abu ne mai wuya ba kamar kiftawa ido ne da gani ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida wa ba'thuna illa wahidatun ka lamhin bil basar rijimar tashin kiyama a halice ku ku mutu a tada ku kamar yadda aka tada mutum guda ne abubuwa akrab ko ma saurin shi ya fi kusa fiye da bugawan ido inna allaha ala kulli shay'in qadir allah madaukakin sarki qadiru mai iko ne ala kulli shay'in akan komai da kowa allah madaukakin sarki shi ne masani za mu je ayar gaba yau allah ya ce أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون أجيا ناتما مغانا غيبي من يشوادي الشافية bana jin yana bukatan iada da wani dubun bayani kun lura da yadda muka kasa yadda gaibi yake a cikin alkur'ani gaibi wanda yake aka ba mu umarni da mu yi imani da shi aka yi bi mu'minai aka yi allazina yu'minuna bil gaibi shi ne mai zai faru lahira da aljanna da wuta da abin da ke ciki gaibin da ba wanda ya sani shi Allah gaibin da aka kore cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai san su ba gaibin da Allah ya yi bayanin cewa ya yi wahayi ga annabi Muhammad gaibin da Allah madaukakin sarki ya ce ya bayyana shi ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to dukkan waɗannan ababa ina jin jiya mun kasa su kashi-kashi kuma mun fayyace su wadi'an shafiyan yau Allah madaukakin sarki zai shiga da mu cikin tuna mana wayansu ababa da ya yi na ni'imomi kuma ga wannan al'umma kamar yadda wayancin ayoyi suka fita aka komo aka ba da raddi da martani akan ainihin Qurayshawa da kafirai masu bauta ma wani abu ba Allah ba aka yi bayani daki-daki cewa wayannan gumaka ba su da tasirin komai ba su da amfanin komai aka buga mana misali iri-iri aka nuna mana bautan Allah shine hanyar sira bautan wani abu ba Allah ba hasara ne da tabewa gunki bai da tasiri bai da amfani abinda zai amfane ka shine ka bauta wa Ubangiji mahalicci wanda ya maka komai da komai to daga cikin waɗannan aiki na Allah wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum Allah madaukakin sarki shine wanda ya fidda ku min butuni ummahatikum daga cikin iyayen nan naku la ta'lamuna shay'an kun sauko duniya ba ku san komai ba waja'ala lakum as-sam'a sa'annan Allah madaukakin sarki ya sanya muku as-sam'a shine ji wal absara ya sanya muku kuma gani da yawa wal af'ida ya sa muku zuciya wanda take hadi da hankali la'allakum tashkurun wataƙila za ku gode wa Allah madaukakin sarki akan wannan ni'ima da Allah madaukakin sarki ya muku a cikin ayoyin da kuka karanta haka kuke ji wallahu anzala wallahu kaza wallahu kaza lil hasil a nuna mana ba mai yi waɗannan aiki sai dai Allah wahdahu la sharika lahu shi kaɗai ne wanda ke rike da waɗannan tasarrufat da waɗannan harkoki na halittar dan adam a cikin hadisi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu mudghatan misla zalik hal manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani daya daga cikin ku ana tattara halittansa zai zamna cikin ma'aifar uwarsa kwana 40 mani sannan ya zama gudan jini sa'annan ya zama soka to in sun zama 40 so uku an samu kwana 120 kenan a lokacin ne Allah zai zo ya bayyana jikin mai shi ya zama scarlet irin na mutum a kawo kashi da kowane irin ababa a desire huskan shi sa'annan a kawo mala'ika ya zo ya suranta shi irin suran halitta daga karshe Allah madaukakin sarki mala'iku su tambaye shi me kake nufi da wannan bawa za a yi bari shi ne ko za a haife shi ne idan an haife shi namiji ko mace
shekara nawa zai yi a duniya, menene aikin shi, mai dadin kai ne ko mai mugun kai, arzikin da Allah madaukakin sarki zai bashi wani iri, ruwa kwaya nawa zai sha, iska nawa zai shaka, dukiya guda nawa zai ji, abinci sau nawa zai samu, ciwo sau nawa zai yi, lafiya dukkan waɗannan za a rubuta su kana cikin ciki. Idan an kare, idan Allah madaukakin sarki ya kaddara daga wata shida zuwa wata tara, lokacin nan ne shari'a ya tabbatar da cewa mutum yana iya fitowa duniya. To lokacin da mutum zai sauko duniya kuma Allah ke fidda shi daga cikin uwarsa, wanda ku lokacin da kuka zo la ta'lamu na shay'an ba ku san komai ba. Kuna kun sauko duniya ne tuturun kurum haka kawai, baka ma san ina ka fito ba, wa ma ne uwar da ta dauki cikinka baka sani ba, a wani kabila suka ka fito ciki ba ka da labari, wani kwala gare ka baka sani ba, menene rayuwa ba baka sani ba, me ake ce mai iska ba ko kudin da ka sani. Allah madauki sarki ya hayyaha maka abubuwan rayuwa irin wannan, sa'ad da ya sa maka as-sam'a wal absara, Allah madauki sarki sun yi sanya maka ji da mufradi, ku lura da kyau, amma a wurin gani ya ce absara, gani da yawa, wal af'ida ya sa maka zuciya wanda ke tare da hankali, ya yi maka waɗannan ababa ni'imomi gare ka. Saboda da ji da gani da zuciya idan sun tabbata ga mutum, to lokacin nan ne mutum yake cika kamili. A lokacin da mutum ya rasa wani abu guda cikin waɗannan ababa, to me shi nakisi ne. Duk wanda ya zo duniya baya ji sam, to hallaka ta zo ta ƙarshe. Saboda niman ji girman shi fiye da niman gani, kamar yadda malamai suka yi magana. Don haka in ka bi Qur'ani za ka ga ko'ina Allah madaukakin sarki sai ya fara kaddamar da ji, sannan ya kaddamar da gani. Malamai suka ce niman ji ya fi gani, kuma yana zuwa Al-Qur'ani ba inda ka ga ya zo da shi daga jami'i, sai dai zo da mufari. Amma gani yana zuwa da jami'i, domin jin mutum na ji ta hanya guda shida. Yanzu kana tafiya, wani ya kira ka daga bayanka, sai ka juya, ka san daga bayan muryar ya fito. Wani ya kira ka daga gabanka, ba ka juyawa, ka san daga gaba ne. In ka ji muryar kira ta hanyar dama, ka san muryar ka daga dama ya fito. In ka ji ta hagu, ka san daga hagu ya zo. In ka ji wani rigima, sai ka daga kai, ka san daga sama kake. In kana sama ne kake jin wani hayaniya, ka san daga ƙasa kake jin shi, wanga duka niman ji ne. Amma ido gani bai gani komai, shi wanda rashi mutum na kallon nan to nan kawai yake kallo, bai ganin nan bai kuma ganin bayan shi, bai iya ganin sama shi din ya daga kai, bai iya ganin ƙasa shi din ya sunkuya, kun lura ko? To amma ji yana dauke da komai. Sa'an nan ji kuma yana da wani hasiya daban. Mutum na ji ko yana cikin duhu, yana ji ko yana cikin haske, amma ido idan an shiga duhu aikinsa ya kare, mun lura. To saboda shi ni'iman ji yana da tasiri kwarai fiye da ni'iman gani, tare da cewa malamai sun yi ta jan juna, wanda suka ce gani ya fi ji muhimmanci. Ban samu magana mai kyau wurinsu guda ɗaya kan ababen da suka yi ta jayayya ba, sai wuri guda kurum suka ce wai gani ya fi ji amfani, saboda lahira da iro za ga Allah. Wannan magana kan yana da ƙarfi kwarai da gaske, mun lura ko? Saboda lahira da ido za a ga Allah suka ce. To amma abinda ya kamata mu gane ne, lahira ba wanda zai tashi makamun ido, sai dai makamun zuci, mun lura ko? Wanda za a makantar da su a lahira shi ne wanda dama zuciyarsu a nan duniya ta makance. To su ne lahira za su tashi makafai, wanda ba za su samu ganin Allah ba dama. Man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Don haka idan muka lura da ayoyin Al-Qur'ani sun kaddamar da ji a wuri da yawa, kul man yarzuqukum minas samai wal ardi amman yamliku as-sam'a kasallin ce wal absara, ka lura da mufradi. Sa'annan kuma Al-Qur'ani a wani wuri na cewa ma kanu yastati'una sam'a wa ma kanu yubsiru,
yana cewa wala takfu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a sannan yace wal basara wal fu'ada abu nauri yana cewa summa sawwahu wa nafa'a fihi min ru'yihi waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida wa huwa allazi ansha'a lakum as-sam'a wal absara wal af'ida wa'inna abubuwa wa litasga ilayhi af'idatu allazina la yu'minuna bil akhirah. Ayoyin Al-Qur'ani sun zo suka yi isharar waɗannan wurare kamar yadda na yi ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida shine ya fada kuma yace wa huwa allazi ansha'a lakum as-sam'a wal absara wal af'ida Allah madaukakin sarki shine wanda ya kage muku ji da gani sa'annan kuma ya sa muku zuciya haka suke zuwa hade a cikin Al-Qur'ani ko ina so da yadda aka gabatar da gani bisa kan ji a Qur'ani wuri guda kawai a cikin Al-Qur'ani wannan kuma sai da aka je lahira rabbana absarna wa sami'na mun lura ko farji'na da amal salihan inna mukinu cewa ubangiji yanzu kan mun gani kurkuru kuma duk abin da aka faɗi yanzu dai mun ji a koma da mu duniya za mu yi aikin kirki lokacin da komawa duniya bai da mai bai da amfani malamai suka ce daga cikin amfanin ji idan aka haifi mutum yana ji amma makamu yana yiwuwa ya samu kowane ilimi ya zama ma gagararren malami amma idan aka haifi mutum kurma to koda yana gani to ya samu ilimi kan wannan kuma ba za ta yiwu saboda ilimi ana gane shi ne ta hanyar walawo ta hanyar saurari domin za ka ɗauki littafi ka karanta haka kawai da ido na farko yadda ake hurta abin sai dai mai faɗi ya faɗi ka ji sannan za ka gane ka lura idan aka rubuta alif ko ba'u ko ta'u kai da baka san su ba in ka ɗauki ka ga tafiya ba ba ne kuro in kana so ka gane su malamin da zai karantar da kai shi zai ce maka in ka ga dogon ga alif ba'u to sai ya faɗi alif ba'u sannan sai kunnin ya ji alifin sannan ya gane shi mun lura da kyau to amma kunnin idan ya zama da bai ji to ba iya gura maka balle ka gane saboda shi yasa tasirin ji na da muhimmanci kwarai da gaske kuma ana kaddamar da shi cikin Al-Qur'ani saboda wata ishara illolin da ido ke jawo wa dan adam ya fi wanda kunnin shi ke jawo mishi mun lura ko saboda girman da Allah madaukakin sarki ya sa mishi sannan yana zuwa da sunan jami'i yanzu dukkan mun nan da muke zaune magana guda daya an faɗi kowa shi yake shiga kunnin shi yake ji amma ganin mu ne ina kallon ku ne ko kuna kallo na ko wani mutum da darace da yake kallo shi yasa sai ya zama da ganin ku gani da yawa amma ji sai ya zama da guda magana ya yi wani Allah madaukakin sarki shi ya muku wannan ni'ima ya sa muku irin wannan ji ya sa muku kuma gani malaman tafsiri suka ce idan an ce as-sam'u a lugar larabci shine jin amma ba kunni ba mun lura in an ce kuma al-basar shine gani amma ba ido ba sai sa duk lokacin da Qur'ani zai zo da kalmar ji da gani sai ya amfani da as-sam'u gaba sannan absar amma lokacin da Allah zai kira ido da kunni sai ya fara kiran ido ya gabatar da shi tukuna kuna ji sa'annan ya kira kunni a cikin wani aya za mu karanta waqatabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi sai Allah ya fara cewa wal aina bil ayn sannan ya ce wal uzna bil uzni kullura da za a kira ido sai da aka fara kira ido ba gani ba sannan aka kira kunni suka ce idan mutum na saye ana fara ganin idon shi tukuna ga kunni shi magana yayi wadiya to amma a wurin ji ko gani suka ce kwakwalwan da ke cikin hankalin mutum ainihin brain da ke karban murya shi yana gaba ne amma na ganin bayan shi yana kiyaye shi yasa in an tashi a bato kuma sai a ambaci ji gaba tukuna a ambaci wanda ke baya wannan kuma wasu magana ne na doktoci da suka shiga suka yi ta bayani game da irin wa'annan wannan yana nuna mana dukkan Al-Qur'ani mai girma
wani bature ya kai shekara 50 da yake bincike bisa kan wannan mas'ala. Mutumin France ne da ya kare dogon surutu shi duka, ya haɗu da wani malamin musulunci, ce mu Qur'ani ya dade da gaya mana cewa ji ke gaba sa'an nan gani, da aka nuna mishi ayoyin Qur'ani irin wanda sai musulunta saboda wannan sabani. Allah madauki sarki shi ne masani, shi ya yi ta wahalar gwada amfanin ji ya fi na gani da surutun shi irin da yawa. To karshe dai Qur'ani ya yi maganin wayannan. To wal afida, al afida abinda an itlaqi shi Qur'ani ana nufi zuciya, amma zuciya ba wanda ke cikin kirjin mutum bai ji ne ba, zuciya na hankali wanda yake dauke da tunani da lissafi da tafakkuri da basira. Mun lura ko to la'allakum tashkurun, ai muku wannan ni'ima ne ko za ku gode wa Allah. Ji gaba. ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. دغتي إني مؤمن ده الله مدوكي سركي ييوا الأمة شيني حالتن ده يي مكا كيدن آدم ya nuna maka waɗansu alamomi abin mamaki wanda za ka hangi wannan abin ka san Allah. Daga cikinsu alam yarau ila tayri musaharatin fi jawhi sama, Allah ya ce ba sa kallon abtayya shi ne sunsu musaharati waɗanda Ubangiji ya hore su fi jawhi sama, suna yawo a cikin sararin sama. Ma yumsikuhunna illa Allah, a lokacin da tsuntsu ya tashi daga sama yana yawo da kafadun shi, ba abinda ke rike shi sai Allah. Inna fi zalika, daga cikin halittar da Allah ya yi ma wannan halitta ta tsuntsuwa da yadda take tashi ta yi shawagi a sama, Allah ya ce akwai aya abin lura, amma li qaumi yu'minun, ga masu imani da Allah imani na kwarai, suke hangen wani abu cikin halittar Allah in ya so su yi aiki da shi. Malamai suka ce Alkur'ani ya nassa kwarai a wurin maganar isharar zuwa akalli sunsu a sunsu. Alam yaro ila tayri faukahum safati wa yakbinna ma yumsikuhunna illa ar-rahman innahu bikulli shay'in basir, a cikin suratul mulk. Wato sunsu idan ya tashi bisa yana bukatar kafadun shi ya yi ta yawo da shi yake kuntaro darar shi yadda zai hau da yadda zai sauka. Allah madaukakin sarki ya kera su wani irin kerawa, ya yi mai wuyan shi daidai da kafan shi, ya sa nauyin jikin shi bai fi kafan nauyi ba, sa'an nan kuma kashin da ke cikin kafan kuma ba wani nauyi gare su ba, da su yake dirowa amma baya karewa, tare da jikin ya fi kashin nauyi amma ya diro ya tsaya kuma bai kare ba. Kaga tsuntsu ya diro ya kare, to wani abu ya halbe shi amma ba don saukowar shi ba, da wuyan shi ya yi sauko kwarai kuma da shi cin abinci ba shi wahala, inda kafan kuma ya fi wuyan sauko kuma da kuma shi tashi ya gagara. Sannan daga cikin abin da ke da mamaki kwarai shi ne lokacin da ya bude kafada yana yawo yana ba kan shi darashi bai fado ba, watakila ka ce kafadun ne suke tare shi suke kontrol iska. To waya ka bidina a wani lokacin kuma a saman ma shi kama jikin shi kuma ba tare da ya bude kafadun ba. To amma duk da haka kuma bai fado ba, Allah ya ce ma yumsikuhunna illa ar-rahman, ba Ubangijin da ke rike shi shi ne Ubangiji, saboda shi wattai musafati kullum kad alima salatahu wa tasbiha. Allah madauki sarki ce baka gani ka baka mamaki cewa duk wani abin da ke sama da kasa na halittar komai yana yin tasbihi ga Allah, har da tsuntsu a lokacin da yake yawo a cikin sama. Wattai mashurati kullum lahu awwab, Allah madaukakin sarki na cewa kana ganin tsuntsu wanda suke yaduwa a sama dukkansu suna komawa ne zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wato da za mu doki halittar tsuntsu mu duba mamakin da Allah madaukakin sarki ya sa a cikin shi, ya tafi ya dawo, in ya bar gidan shi ya san inda zai komo, tsuntsu ya zo zai gina gida, haka yake yawo yake lokan kara guda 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 guda, ina ajiyewa jikin itace wuri guda guda guda, kamin kallo ka farga ya gama gidan shi kawai ya zo ya kwance shi a ciki. Ubangiji ya ce bari ajiye abincin gobe, tsuntsu fita yake yi, ran da tuka zai wayi gari haka zai fita, manzo Allah ya ce yana fita cikin shi empty kan ya komo kuma cikin ya cika.
wa ba shi wanga da rashi wa ya halice shi da wannan sifa babu wanda ke yi wannan shine ubangiji awalam yaraw ila tayr musakharat fi jawi sama an hore mishi ainihin aljaw fi da sararin da na sama ma yumsikuhunna illa Allah babu wanda ke rikun su a cikin wannan tabi'a idan sun tashi ba za su fado ba sai Allah madawwaki sarki inna fi zalika lalle a cikin wannan da ayatin akwai aya abin lura amma da kawai yu'minuna da masu mu'mini ba su imani da Allah ne da wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan tastakhifunaha yawma dhanikum wa yawma iqamatikum wa min aswafiha wa awbariha ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أساسا ومتاعا إلى حين والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وبنجي دي حلو يو غادي أي كيشي إن كاتي وان أبن دبنبا الله بشي ماشا جنشي بوتاتو كغايا من بيهي shine ubangiji ke kirawa yayi kaza yayi muku kaza shi ya fidda ku cikin uwa ku shi yayi muku haka shi yayi muku haka in wani gunki kuma yayi taba yin wani abin nuna mana ina aikin sa mun lura ko Allah madawaki sarki shine ja'ala lakum min buyutikum sakana shine wanda ya sa muku kwanciyar hankali da nasuwa da hutu min buyutikum daga gidajenku waja'ala lakum min aljuludi an'ami buyutan min juludi an'ami buyutan shine ubangiji kuma wanda ya sanya muku buyutan gidaje min juludi al'ami daga fatan dabbobi tastakhifunaha yawma za'nikum wanda idan za ku yi tafiya kuna daukan su ba tare da wani wahala ba ba da nauyi ba wa yawma ikamatikum in kun je sauka kuma inda kuke neman ku sauke su kuma za ku iya sauke su babu wani nauyi babu wata wahala wa min aswafiha daga cikin ainihin gashin tumaki wa ubariha da kuma gashin rakumba wa ashhariha da kuma gashin awaki asasan kuke yin kayan shimfida na kwanciya don kumori wa mata'an kuma kuna dauke da ababen jin dadi ilahinin har zuwa wata lokaci wannan aya akwai isharar wata ni'ima mai girma daga Allah madaukakin sarki da yawa al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa hasatan larabawa a lokacin da ake zance da sunan alqur'ani na farko dai wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana Allah ya sa ku hutu da nasuwa a cikin gidajenku duk mutumin da yayi tafiya alal akalla ko yanzu ma da tafiya bai da wuya idan kai tafiya ka tafi wani gari to baka da kwanciyar hankali kana Allah Allah dai kaga ka dawo gida ko da bala da mutun ya tafi da motan ya cross border Belgium sai ka ji ya dan samu wani kwanciyar hankali kamar yanzu dai ya iso gida haka kuma in ya kai unguwar su haka in ya shiga gida da ya bude kofa ya shiga gida ba ko rigan shi ba sai cire haje saboda ya samu wata nasuwa ta musamman sabanin halin da yake ciki a lokacin da yake kan tafiya saboda shi Allah ya sa kwanciyar hankali a cikin gidaje sa'annan waja'ala lakum minal juludi min juludi al'ami buyutan ubangiji kuma ya hore muku daga juludil al'ami fatan dabbobi kuma kuna yin gida shine tanti su mutanen da idan za su yi tafiya da yake ana tafiya ne ko wani zango ana sauka to fatan dabbobi in sun yanka suka fere shi su je mai ya bushe shi suke hakadawa yayi girma yayi yawa in sun je wani wuri cikin sahara sun sauka sai su sauke su kakkafa tanti da shi su cika ciki su kwanta su yi kwana shi ma ya zama musu kamar gida to ubangiji ya ce tastakhifunaha yawma za'nikum shi fatan nan da kuke dauka shi ne tanti da ake yi yanzu kun lura ko abu ne mai sauki da za ku iya nadewa ku dibiya bisa kan dabbobi ranar da za ku yi tafiya shi ne yawma za'nikum wa yawma ikamatikum da kuma inda za ku sauka domin da tantinka ya zama irin dusin block yadda aka gina gidan ka kuma za ka yi tafiya ya kamata ka tafi da shi ya za kare eh kaga ba za kwashe ba ko ba haka ba
to saboda shi sai Allah madauki sarki ya hore muku fatan dabbobi wanda shi ma za ku iya dibiyawa marakunmanku da dabbobinku in kun je desert inda ba gida ku iya ku yi tanti ya zama muku kamar gida ku shiga ku kwanta ku huta ni'ima ne daga Allah madaukaki sarki yawma za'alikum wa yawma ikamatikum sa'annan daga cikin jikin dabbobi banda fatun kuma akwai aswafiha asuf shine gashin rago namiji da mace sa'annan aubariha al-aubar shine gashin rakumi miji namiji da mace ashar kuma shine gashin awaki akuya da bunsuru wa'annan kuma kuna gama gashin su guri guda ku maida shi asasan shinfida haka suke nan da dai gashin dabbobi su gama shi su zo su maida shi kamar shinfida sun kwanta suna jin taushin shi kai zamanin ka akwai goro shi sa baka san wannan niyawa ba su ba zamanin su da ba su da wannan wanda ke nuna kasaita to shi kayan shinfidan shi shi ne gashi ne suke gaggama shi wuri guda saboda ka san gashi a yi yana da yawa an kwanta kaga yadda yake yi ko to haka suke jewa Allah madaukakin sarki ce ni ma ne na yi muku wa mata'an da kuma ya zama muku ababen jin daɗi ilahi ne nan malamai su yi shabani bima za yi zuwa ƙarshen rayuwarku na duniya Allah ya hore muku wannan ababa ba da zai yanke mun lura ko sa'annan ilahinin nan yana iya kasancewa zuwa lokacin da kuka tashi daga inda kuka sauka tun da kun yi tafiya ne kun je kun sauka wani wuri kuna da tantin da za ku kwanta ciki kamar gida kuna da kuma fato da gashi na dabbobi da za ku kwanta ku yi ta morewa kamar yadda kuke kwana gida zuwa ranar da zaman ku wurin ya kare shi ne ilahinin mun lura ko to Allah madaukakin sarki ya mana ni'ima a cikin wannan malaman fikihu kuwa suna da tattaunawa dangane da wannan aya cewa fatan dabbobi akwai dabbobin da aka halatta mu da cin su akwai dabban da ba halatta mu da ci ba mun lura to cikin ayan ga Ubangiji ya ce waja'ala lakum min juludil an'ami buyuta Allah ya ba ku dama ku yi amfani da fatan dabbobi kuna gidan tanti da shi tastahifuna yawma zanikum wa yawma ikamatikum wa min aswafiha wa awbariha wa ashariha asasan sai ya nuna amfani da fatan dabba ya halatta wa musulmi mun lura to sai suka ce to dabban da ba a ci fa shi kuma fatan shi yaya za ka yi da shi kamar dabban kare fatan kare kamar fatan alade kamar fatan jaki hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara cewa fata in an jebe shi to ya zama abu mai sarki kun lura to suka ce ya zo da itilakin fata sai ya zama fatan koda na doki ne ko na jaki ne ko na kare ne in dai an jebe shi ya zama abu mai sarki lura da waɗannan wayansu malamai suke ganin kamar fata ko na menene da zaran an riga an jebe an sarrafa shi to musulmi ya yi amfani da shi babu laifi kun lura lakin jamhurul ulama da kamar Imam Malik shi kan ya fidda wayansu ababa ciki ya ce ba za ka yi amfani da fatan kare ba za ka yi amfani da fatan alade ba sawa'an na ruwa ko kuma na gida sai suka zo suka ja juna bisa kan to dabban da ya mutu mushi amma asalin shi ana ci shi kuma fatan shi ba kun lura da magana yanzu an fidda dabban fatan dabbobin da ba a ci ko ba haka ba to wannan kuma sai tambaye ku idan aka yi balati da fata na dabban da ba a ci shari'an amfani da balati ya halatta ko bai halatta ba ya halatta dabban da ba a ci mene ne hujjarka saboda an je mai shi ne hujjarka saboda shi ya halatta a cikin wannan aya tunda sun kawo itiradat ya kamata ku koma cikin aya in ya so mu prove juna right ko wrong ko ba haka ba wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakan sai ce waja'ala lakum min al-juludi an'ami muyi magana idan ai amfani da an'am wa dabbobi yake nufi shanu rago rakumi da me kuma yawa to yanzu idan fatan da aka je mai na kare ne
aka yi baraji da shi don an je mai ya halatta eh bai halatta ba ai shi mafata ne kuma an je mai ba zai halatta ba ba shi cikin al'adab saboda ba shi cikin al'adab shi yasa ya fita cikin wannan ko ba haka nan ba sannan ubangiji da ya fara da ya tashi fadin amfanin gashi sai ya amfani da kalmar aswafiha aw bariha ashahariha wanganga asuf gashin wani abu kenan rago sa'annan kuma ashahar gashin wani abu kenan rakumi da saniya aubar kenan ashahar kuma da gashin tunkiya sai ya nuna waɗannan su ne abinda ake magana game da amfani da fatan su mun lura da kyau to amma fatan jaki fa jaki kuma ba a ci shi kuma fatan shi dan an je mai malikawa suna da magana biyu suka ce abin da ya shafi kamar jaki kamar kare banda alade da zaki da damusa duk ba a ce su saboda manzo Allah ya hana cin dabban da ke da kakoran farauta kullura ko wayannan duk ba a ce su idan an je mai su babu laifi mutum ya yi amfani da su wurin shimfida ya kwanta ya yi wani abu da su amma ba za ka yi sallah kai ba ba zai zama maka abin shimfida ka yi sallah kai ba saboda shi idan ya zama maka balaji kuma ba za ka daura kugu ka kai sallah da shi ba ba ku ga kuma akwai aiki ba amma yanzu haka wannan aya inda mun karanta shi kawai ba mu sai bisa kan wannan matsalan ba ai ba ka tunanin ba malamai na tattauna wani abu game da wannan yanzu wani ishara ke cikin wannan aya da batun maganar fatan alade da na kare da na bake mai wani ishara ke cikin wannan saboda an kira min juludil al'ami mun lura ko an ce fatan dabbobi kuma ya shafi kowane dabba ko ba haka nan ba to saboda shi sai suka tattauna suka yi tafid da wannan banda wannan banda wannan ala hayyi hal maganar da ya fi dacewa ya fi sauki wa al'umma idan fata ka same shi fata ne kawai baka san na menene ba kuma an je mai to kanka damu kanka da neman ka gane daga ina ya fito sai ka amfani da kayan ka kuro kun lura da kyau da zaran ka tuttuni har ka je ka gane cikin abin da aka hana ka ci ne to ka baro aiki magana ya yi wadiya sannan dabban mushe kan magana shi nake yi sai na yi tambaya dabba da yake ana ci shari'a amma sai ya mutu mushe magana mafi inganci babu laifi idan an ji mai fatan shi a yi amfani da shi babu laifi a yi amfani da gashi mun lura ko Abu Hanifa kai ya ce har da kashi shi da kafin shi ma za ka yi su ya ce saboda waɗannan ba su da rai tare da su shi kuwa Ahmadu ibn Hanbal ya ce idan mushe ne to fatan shi da gashin shi da kashi shi da menene duk mushe ne ba za ka yi amfani da su ba in ji Ahmadu ibn Hanbal ya ce daidai yake da amfani da naman shi da kamar yadda ka yi amfani da fatan shi amma idan an je mai koda na mushe ne to ya halatta a yi amfani da shi shari'a wannan shi ne kauli Imam Malik shi ne kuma kauli rajihi insha Allah na kara insha Allah ko wal ilmu indallah Allah shi ne masani je gaba wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa dhilalan wa ja'ala lakum min al-jibali aknanan wa ja'ala lakum وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون هل ويو ديغا وتنيمة شيدي الله قدا دين دا اكي كيرن كبوتا مشي كب كبوتا وكومي سيشي والله جعل لكم مما خلق زلالا شيني أبنجيه إن الله مدو وكين سركي قدا ديا wanda ya sanya muku daga cikin abin da shi Allah ya halici ya sa muku zinalar inuwa ya sa muku inuwa daga wani daga duwatsu daga itace har da kai ma mutum Allah ya sa maka inuwa inuwa idan abu ya yi sanani ya yi zafi da shi ake samun aibe a huta daga gare shi ne ake samun hutu daga hutu ake samun nasuwa daga nasuwa ake samun kwanciyar hankali shi yasa ashe inuwa ni'ima ne babba da Allah madaukakin sarki ya yi ma halittar dan adam
waj'al lakum min al-jibali aknana, ubangiji kuma ya sa muku al-aknan daga al-jibal. Kalmar aknan a Hausa suka ce da shi ganuwa, shine rami mai girma a cikin dusi wanda zaka iya shiga ciki ka buya, imma ka san samu sanyi wurin ka huta ko ka buya ga bare sharri abokan gaba. Mun lura ko to shi ake kira aknan. Allah madauki sarki ya ce waj'al lakum min al-jibali aknan, sannan waj'al lakum as-sarabila, ubangiji kuma ya sanya muku as-sarabila, shine tufa riguna wanda kuke sawa takikumul harra ya kare ku ga bare zafin rana, wa sarabila takikum ba'sakum, yayi muku kuma waɗansu riguna wanda kuke sawa ya kare ku ga bare zafin takobi ko na bashi ko na wuka ko na jifa, shine bullet proof a wannan zamani, shi ake kira rigan soke. Kullu rakum kazalika, ubangiji da muku wannan ne saboda yake muku bayanin yutimmu ni'matahu alaikum, yake muku bayanin ni'imar da shi Allah madaukakin sarki ya muku, la'allakum tuslimun, watakila za ku sallama mishi ku miƙa wuya zuwa ga Allah madaukakin sarki akan wannan ni'ima da Allah madaukakin sarki ya muku, ya ku al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan ayar akwai bayanin falalan ainihin inuwa, hal Allah ya mana gori da cewa shi Allah shi ya sa mana inuwa, da Allah zai dauke inuwa san babu, to da shi ka san kamar ka rasa wani abu wanda yake mai girma kwarai da gaske. A cikin inuwan itace in ka gaji ka je ka kwanta wurin sai ka ga ka huta, haka kuma da cikin duwatsu Allah ya sa ku kuma a kanana, shi ne ganuwa ko in ce rami ko in ce gurgu, duka ana fassara shi da shi. Sannan sarabila a nan ga an ce rigar da ke kare ku ga barin zafin rana, ba kawo rigar da ke kare ku ga barin sanyi ba. Ai mun karanta ayar rigar kare sanyi, fiha dif'un wa manafi'u linnas, Allah ya muku baiwa a cikin dabbobi, daga cikin ku kuna sa rigunan da ke kare ku ga barin sanyi, kuna jin zafi in kun sa, shi ne rigar fata. Mun lura ko can an ambaci rigar zafi, nan ga aka aye rigar da ke sa muku zafi, nan aka ambaci rigar da ke kare ku ga barin ainihin zafi, can rigar da ke kare ku ga barin sanyi. Sannan aka yi maganar rigar soke wanda kuke kira kuke kerawa da kanku, Allah madaukakin sarki da yayi dan Adam ya mishi sutura, sai ya nuna cewa suturar nan da aka yi maka wata falala ne gare ka, ya bani Adam kada anzalna alaikum libasan yuwari sawatukum wa risha wa libasu taqwa zalika khair zalika min ayati llahi la'allakum tazakkarun, Allah madauki sarki ya ku ayyan annabi Adam hakika mun sauka muku da riguna wanda in kun sa yana kare al'auraku, ba a barka ka zan dabba ba, yanzu raguna tafiya ga riga. Allah ya mishi fata, ya mishi gashi, amma wannan na kare al'auran shi la ka lura ko, to amma ku na ku tufan da Allah ya muku na nima yana kare ku ga barin al'auran ku, ashe wata nima ne kuma ta musamman. Sannan ubangiji ya ba ku daman yin tufa da rigar soke a nan daga karfi, a yi shi sifar jikin mutum mai shi ya iya sa jikin shi kuma yana tafiya yana juyawa har ya bacci da shi kuma ya tashi, an ba karfe ne wanda saboda girman karfin idan an je ku takobi in ya buga kai ba zai sare jikin ka ba saboda karfe ne, amma duk da aka kai kai kwana da shi ka tashi da shi ka yi tafiya da shi ka yi rukuyi da shi ka je ka koma, wa allamnahu sana'ata labusin lakum litusinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun, farkon mutumin da ya fara wannan kira shi ne annabi Dawuda alaihi salatu wassalam, shi ne mutumin da ya fara kira rigar soke, an ce sababin wannan yayin da Allah madaukakin sarki ya bashi annabci, daga baya aka bashi mulki da sarauta, ya yi adalci a cikin mutanensa, ya yada adalci da gaskiya ma kowa da kowa, lakin annabin Allah kullum yana ganin kuskure shi, yana ganin kaskantar shi, yana ganin har yanzu bai yi da kyau ba, saboda shi yakan tashi cikin dare yana yawo ya sake kama,
misali yanzu mutum ince walillahi masalul a'la a ce to Muhammad eh inda musulmi ne bari dai in kira sunan wani shugaba musulmi a ce sarkin Makka eh yanzu haka sai ya sa babban tugas ya sa t-shirt ya sa cool hat ya buga kam ko da dara na bane ka gan shi ai ka duba shi da kyau ko shi ne ko ba ga balle da dare kun lura da kyau ya yi wuya a iyaye mai a identify shi kamar shi ne to haka annabi Dawud alaihi salatu wasalam yake fitowa da kamannin da bai yiwuwa ka suspect maka mai shi ne a cikin mutane a base a unguwa mutane na taron wuri suna fira ya zo ya tsaya wurin yana kallo yana sauraron firansu zuwa an jima sai ya yi kamar to shi sarkin kunga Dawud da baya ya sha'anin shi ba yake sai ya dan jefo tambaya ya ji me mutane za su fada ko ina ya je ana fadin alheri wallahi Allah ya saka mishi Allah ya bar mu da shi Allah ya kiyaye ko ina ya je yana ce alheri wani bezu guda da ya je kasan cikin kowa bai kowa da ya taba wannan magana kowa na fadin alheri kowa sai wani mutum guda ya ce to amma dai sai dai an ce bai da sana'a cikin kudin gwamnati yake cin abinci wato baitul malim da wannan kuma yake yusu shi da kanshi yana survive wannan ne da kurun mistake shi da ni nake gani da ya kamata ya nemi aiki to sai ya zo gida ya fashe da kuka ya roki Allah madaukakin sarki ubangiji ya roki ya hore mishi sana'a Allah ya ce wa'alanna lahul hadida sai muka tausa muka tattausa mishi karfe idan ya kama karfe komai girman karfe annabi Dawud bai kuma kai she ka sa wuta ka buga tukuna ya narke ka juya shi da hannunsu yake juya shi kawai in ja yake so ya ja karfe in ya ja kawai jahiwa take yi in zai kwana na su shike nan sai ya fara yana kera riyar surke da hannunsa da kansa ayar ana kaiwa kasuwa a je a sayar abinda aka sayar da wanda yake ci abinci ya rabu da kudin gwamnati abuki kai yanzu da kuka kukuwa ka samu wasan filmas ba saboda kudin bayan gari unguwanku da toilet guda public place unguwanku ya yanzu da mutu ya samu wasan filmas sai ka gaba mai duban bayan garin yake sakewa farko saboda sisi ko ba haka na ba asan filmas kawai ba ana ba mutum asan filmas to abinda ya zama na community wurin yake dubiya hannun shi kai immediately to balle ya zama parliamentaria balle ya zama minister balle ya zama shugaban kasa wallahi subhanallahi kuna ji da kyau dukiyan mutane dukiyan gwamnati wallahi asarin shi yafi dukiyan individual da rashin ku da Allah dukiyan gwamnati ta bashi wallahi ai kamar cewa ai suma barayi ne ni ma na samu dawa bari fisge in ka fisge abinda zan ce maka wallahi ran da ka doki ten seeding gana na kasan ne ba da hakkin ka ba duk wani dan gana ranar tashi kiyama mishi na binka bashi na rashin muku da Allah wallahi duk dan gana da ke gana yana da hakki cikin wannan kudi shi kuma Allah ya karba mishi ya bashi shi kenan mutane su yi ta ku da ba palmenteria su ma cikin kuma ke wallahi su matallahi akwai aiki sosai community mu na bukatar sakiya an ce musulmi ya saya ya gamata mu vote mishi amma wani musulmi za shi ya yi mana me da suka kai wurin me suka yi muku da ya je wurin yaya ya je ya gama kai sun zama irinsu ne ko dai ya je ya practice musulunci a cikin parliamentin da ya shiga da ya kai parliament me ya sake muna da aka kawo takarda gaban shi me ya ce za a bashi bribe wani abu ya fadi da suka kawo takarda za su vote su san abin gaba daidai ba ne talakawa na jin jiki amma za a kara musu pay wannan me suka fadi za a sake musu motoci me suka fadi da suke musulmi suke wurin nan sai su tashi su ce wannan abu zalunci ne ba mu yanta ba yadda talaka ke jin jiki ku bar mu ma mu dandana shi kowa ya rage pay shi 50% a doki a taimaka ma talakawa su practice islam nan bisa kan parliamentarian da suke cikin nan in ya so arnan su ga kamar addinin ku da nasu ba iri guda ba ne amma don Allah abinda suke yi kenan me difference su da arnan da ke ciki ba ala hayyi hal
wannan shine annabi Dawuda alaihi salatu wassalam alqur'ani da cewa wa allamna usanata labusi lakum litukhsinakum min ba'sikum fa al antum shakirun shine wanda ya fara kera rigan surke nan ga kuma Allah yana gaya mana shine wanda yayi mana wannan abu ubangiji ya ce sarabila takikum ba'sakum shine bulletproof rigunan da kuke sawa a gurin yaki wanda ke kare ku gaban sharrin takobi ubangiji ya muku wannan ne kazalika limitin manimatahu alaikum domin ya cika ni'imar shi a bisa kan ku la'allakum tuslimun watakila za ku mika wuya ga Allah madaukakin sarki ku sallama mishi ku yi mishi biyayya ubangijin da ya muku wa'annan ni'imomi Allah ka ba mu ikon sallamawa da godiya a kan ni'imar ji gaba يعرف فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين فإن تولوا إذا سنجوا بايا يا كي النبي محمد أبين ذاك يشين كي هكولي فإنما عليك البلاغ أبين دمك دورا مك كما شيزا متنبئي كرانة تاشي كياما شين كي إسان دساكو كغيا مسمينتي shi muka dora maka kuma wannan zamu tambaye ka kuma kai bayani ga abinda Allah ya aika ni da shi ga jawabi na game da wannan amma sauran su suka bi ko ka suka bi wannan bagare ba inna ma alaykal balag wa alayna alhisab haka Allah ya gaya wa annabi Muhammad kai dai ka ce in ji Allah kaza amma me za a yi musu in sun yi ko ba su yi ba wannan wurin mu yake sai sa dutin annabawa su yi me su isar da sako ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikeen kar ka saurari komai ai gaskiyan kenan sakon Allah kenan fadi kawai ajiye musu gaban su so guda ko su karbi ko su kasu karbi mai musu hukunci shi ne Allah kai kuma mai da'awa mai aiki irin na annabi Muhammad inna ma alaykal balagh naka ne ka tabbatar da ka isar da gaskiya cewa wannan magana haka Allah ya faɗa gurgudun ganewanka wannan hadisi haka ya tabbata daga annabi Muhammad amma mutane wai sai sun karbi dole don kafani wai don kai musu magana dole shi kaka sun sake manzo Allah shekara 13 a Makka yana wa'azi wayanda suka musulunta ba su kai wanta da cikin mutane Makka har sai da bar garin tukuna to kai wani hikima da fasaha da balaga kake da shi da yake irin da annabi Allah to fa inta wallahu fa inna ma alayka al-balag eh al-mubin idan sun ba da baya kai bayani sa'annan kuma ka isar da sako je ayar gaba shi mu fadi sabon da ku ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkiruna wa aktharuhum al-kafirun ubangiji yace ya'rifuna ni'matallahi wayannan mutane sun san ni'imomin nan da Allah madaukakin sarki ya yi musu babu shakka babu tambaya sun mayunkiruna ha amma duk da haka kuma sukan juye baya kuma suna musu abinda suka sani na ni'imomin Allah wa aksaruhum mafi yawancin su kafiruna kaburai ne masu butulcewa ga Allah masu butulci ne da ni'imar Allah madaukakin sarki da ya yi musu wannan butulci shine barin ubangijin da ya musu ni'ima su bauta ma wanda bai amfanarwa bai cutarwa bai iya tunkure musu kuma komai wannan ayoyi da muka karanta malamai sun faɗi mishi sababin nuzul daga cikin asbabun nuzulin da aka rawaito shine wani mutum Balarabe ƙauye ya zo wurin annabi Muhammad sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi shin ko ka san wallahu ja'alakum min buyutikum sakana Allah madaukakin sarki shi yasa muku nasuwa da kwanciyar hankali a gidajenku sai wannan Balarabe ƙauye ya ce gaskiya na sani yace waja'alakum min al-junudi al-ami buyutan Allah kuma ne ya hore muku fatan dabbobi kuke taddoka ku je ku yi tanti da shi ku sauka wani gari kamar gida ku more tastahifuna hayyuma zalikum wa yawma ikamatikum wanda kuna daukan shi ba tare da nauyi ba ranar tafiya da kuma ranar zama gida sai wannan Balarabe kawai yace na amna san wanda sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace to don me kake mutuncewa ubangiji me yasa baka yin imani da shi sai ya kawai shi yace ka san Allah madaukakin sarki shine wanda ya sa muku inuwa ya kuma muku ganuwa ya sa muku riguna wanda ke muku sutura ya yi muku riguna wanda ke kare muku ga barin waɗannan ainihin fada a wurin yaki
yace duka na san wannan yace la'allakum tuslimuna Allah ya muku wannan ne don ku yi kafin shi wuya sai wannan mutum ya juya yake karban imani shine Allah yace ya rufu da matalla sun san nemomin Allah kirke sun bayyuke da ha amma kuma suna inkarin abin suna musu shi ba sa shakkar cewa Allah shi ya halice su ba sa shakkar cewa ubangiji shine ya musu wannan nima idan ka tambaye su kul man yarzuqukum minas samaa'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhriju al-hayya minal mayyiti wa yukhriju al-mayyita minal hayyi wa man yudabbiru al-amr sun ce fa sayaquluna Allah fa qul afala tattaqun wa ne ne wanda ke azurta ku sama da kasa wa ke raya matacci wa ke fidda mai rai cikin matattu ya fidda matacce cikin mai rai wane ne ubangijin da ke juyar da lamarin tafiyan yau da gobe na kullum jawabin su shine Allah to kace in dai kun san Allah ne don me ba ku ji tsoron shi saboda me kuke bauta wa wani abu daban ba Allah ba mun lura ko ya rufu na ni'matullahi sun bayu ke nuna ha sun san nemomin ubangiji malaikin sarki da ya musu sani na kwarai amma duk da haka kuma suna musu shi amma ubangiji ce wa aksaruhum kafiru mafi yawanci su kafirai to wanda yawanci su tsoron ka a to amma yun kiru da ha sun san nemin Allah su yi musu to me yasa ka ce mafi yawanci kafirai bayan su yi musu nemin Allah sai dai da duka sai dai su zama sai dai dukkan su zama kafirai ba wayan su ba tun da su yi musu mai nemomin Allah kullu rako bala sai ku bani idea me yasa aka ce wa aksaruhum kafiru idea me ne idea ka sun san nemomin Allah amma sun yi musu wanda duka yi musu nima Allah menene to amma Allah bai ce su duka kafirai ba sai ya ce mafi yawanci su kafirai ne wani bani idea wata rana ko yanzu za su yi tuba wata rana wai su yi tuba kai wa kai kokari na biyu kuma wani ga min wala ba wa aksaruhum kafirun eh ba su da karfafan imani na ga mai shigaba aka ce mafi yawanci su kafirai saboda shi malamai sun tattauna me yasa aka ce mafi yawanci su kafirai eh wai wai suna tare da su abinda suke manyan ke yi su ba su su mun lura ko da su za su samu kansu su yi fari da su yi imani da annabi Muhammad kamar yadda ya faru wurin masu raunin musulmi kun lura ko wai su mutane suka ce wa aksaruhum kafiruna bima na manyan balagaggu dukkan su kafirai ne yaran ba kafirai ba ne domin su babu tilas a kansu tukuna shi yasa shi Allah bai gama kowa da kowa ba abin ishara a cikin irin wannan aya akwai ka'ida a cikin addini at-ta'mim zulmun ka general abu gaba da yake ce kowa kaza ne zalunci ne ko da mutum guda daya na cikin su wanda ba hali shi kenan ba ya kamata ka fita shi da Allah ya tsarge Yahudawa su ne kaza su ne kaza su ne kaza da yaje dangana da wurin suka rage ya kuma da irin wannan sarka ko je ba sai yawe sai Allah ya ce lai su sawa min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ala al-layli wa hum yasjudun ba su duka ne hali su kenan fa daga cikin su akwai na kirki akwai kaza akwai kaza akwai kaza shi sa koda guda ke da kirki ya kamata ka fani ai yanzu kai ku rabu da mutanen gida duk barayi ne ko ba ku kishi ba saboda kawai ka aika wani ya ci maka kudin siminti wannan ma ya yi an daka mai wannan ma wurin canji an shiga gaban shi ko ba haka nan ba shi kenan sai mutum ce mutanen gida duk barayi ne to kai musu ka zafi ya kamata duk mutanen gida ka kawo shaida biyu sun yi sata in ba ka ba kowane mutumin da ke gida bayan ka bulalata ba na zuwa an je lahira don Allah za ka kwashi lafiya eh mutum ya duba kabila kaza ya ce duk kabilan gawawaye ne ko kabila kaza duk munafukai ne al'umma annabi Muhammad ya kamata mu yi karatu ko eh alqur'ani ba yanda yake ya gwada mana kenan ba Allah bai ce su duka kaza ba lura da yana yuwa daga cikin su akwai wani kaza sai sa shi aka fidda wayan da su ba su ciki aka ce wa aksaru kafiru wata kila kun gane direction na Allah dai ka ji tausayi sai sa kowa ya kiyaye bakin shi eh ai masu aiki wurin bread da duk munafikai ne to wallahi duk wanda ke wurin duka kiyama shi ka gwada munafici ne maka kai ka rabu da yan masallaci dukkan su kaza ne to wallahi duk dan masallaci kiyama shi ya karbi hakki
yalla yan kon esprit kaza ne dun dan kon esprit shi haka ne mala addini kenan shi sa kiyaye shi ya fi maka alheri kiyaye shi ya fi maka alheri kiyaye shi ya fi maka alheri in ba ka bar ranar tashi kiyama akwai da na sani me kace mutum ya kira Musa wai ce kaza ne su duka to don Allah tun ba moshin farko na duniya har ba moshin tashi kiyama yana bin ka bashi don Allah mun ajiye ka sallanka guda nawa za ka kiyama ya Musa azumin ka zai biya su zakkan ka zai biya su hajjin ka zai biya su kowa zai zo ya karbi nashi to in ka kiyaye baka fadi ba shi me malam Shaibu kawai ya bata maka shine ba moshe ne dili da Shaibu ka ne fa in akaltum fa arkibu bi misli ma ukibtum bi Allah ya ce wala in sabartum la huwa khairul lisabirin ba sai ya wuri ba wasbir wa ma sabruka illa billah wala ta'zan alayhi wala taku fi dayki mimma yabkurun kana son Allah ya kare ka inna Allah ma'al ladina takawwa ladina musil kai ka tsoro Allah kai ka kyautata kowane irin sharri da bakirci aka kula Allah ba cikin sarki zai maka kariya mai da martani ba naka bane balle ka general kuwa wannan abu yaje kawo ka musiba Allah ba duke sarki yake yayi wa aksaru kazibun mafi yawanci su makaryata ne ya ga eh kafir kafir ne ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينذرون الله بدو بكي سركي يجي ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ranan da za mu tada kowane al'umma da mai ba da shaida bisa kanku bisa kansu sun malayu zanu lillazina kafaru sa'annan an saya a wannan fili a lokacin ba za a yi izini ga waɗanda suka kawurce wa Allah ba wala hum yusta'tabun sa'annan kuma ba za a ba su daman komawa su yi abin da Allah zai yarda da su ba ba za a ba su damar neman yadda da Allah ba haka malumar tafsiri suka fassara kalman yusta'tabun a cikin wannan aya na farko dai akwai ishara cewa ranar tashi kiyama Allah zai tada kowa yawma da ba'asu min kulli ummati ranar da za mu tada kowane al'umma al'umma tun daga na annabi adamu alaihi salatu wassalam har zuwa na annabi isa su ne al'umman annabawan da suka wuce turan da Allah ya yi ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam har zuwa ranar da duniya zai tashi duk mutumin da aka haifi bayan risala al'ummar annabi Muhammad ko da wani addini ya jo kuna ji da kyau in dai cikin zamanin manzo Allah aka haife shi in dai yana da rai lokacin da manzo Allah ya bayyana sakon manzo Allah ya kai gare shi yana daga cikin al'ummar annabi Muhammad a lokacin za a ka samu kashi biyu ummatul ijaba da ummatul me ummatul da'awa waɗanda suka karɓa da'awar annabi Muhammadu mu ne ijaba ne Allah ka sa mu ciki da ummatul da'awa su ne wanda ya kamata a kira su zo su yi imani amma da na ijaba da na da'awa duka al'umma ne na annabi Muhammad ranar tashi kiyama za a tada annabi Adamu da al'ummarsa, annabi Nuhu da al'ummarsa, Ibrahim da al'ummarsa, Salihu da al'ummarsa, kowane annabi sa'annan za a zo da shi da wani za a dorin wannan al'umma da mai ba da shaida bisa kansu. Annabin nan shi zai yi shaida ma al'ummar shi. Wa'innan al'umma idan an yi shaida a kansu Allah zai ce da kai na baka annabci zuwa mutanenka mai suka baka labari ya ce sun karyata. Sun yi kaza sun yi kaza sun yi kaza wane ne shaida ya ce Allah al'ummar annabi Muhammad fa kaifa iza jina min kulli ummatin bi shahidi wa jina bika ala ha'ulai dukkan al'umman da suka wuce mu za mu yi shaidan wa'annan annabawa kowane annabi in an ce wane ne shaidan ka ce al'ummar annabi Muhammad Allah ya ce da aka yi abin kuna nan ne ya ce ba ma nan ku bane to yaya za ku shi da ce kai ka ba mu labari saboda ka fi kowa gaskiya ko an ta asda kun kai ne
cikin littafin ka gaya mana wai na hadin a haru guda kana ya kawo Abdullah bara ko min ilahi dayu ko ila saboda haru sariya idan an gama da su sai a zo da umma annabi Muhammad a lokacin nan shi ma bazo Allah za a kawo shi zo ba da shi da malashi al'umma wata rana yana zaune sai ce Abdullah ibn Mas'ud ya karanta mishi Qur'ani sai Abdullah ibn Mas'ud ya ce a akrahu alayka wa alayka unzil in karanta maka Qur'ani alhalin kai kuma aka saukan maka Qur'ani ya za ya ce mai Qur'ani za a karanta mai Qur'ani sai ya ce yau dai ina so in ji wani na karatu in ji annabi Muhammad ni ma yau ina so in saurara shi sa babu laifi ko da mutum kafi shi bari ya yi kai maka shi ba komai ba ne ba komai ba ne manzo Allah shi ya fara ko da kafi shi bari ya yi malam bari ya yi malam kaji ba komai ba ne shi ke nan Abdullahi ibn Mas'ud ya dauki karatu yayi ta yi har ya zo kai kan ayar fa kaifa iza jina min kulli ummatin bi shahidin wa jina bika ala ha'ula'i shahida yawma idhin yawaddu allazina kafaru wa asawu ar-rasula law tusawwa bihim al-ardu wa la yaktumuna Allah hadisa Abdullahi ibn Mas'ud yace lokacin da manzo Allah ke saurare na da nake karatu ina ji yana girgije kai yana amsawa da nazo na kai kan wannan aya sai ni ji yana ce da ni hasbuk ya ishe ka ya isa ka dan daga kai sai ga annab yana hawaye Ubangiji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yana ce mai ran da zamu kawo shaida ga dukkan al'umma kai ba mu kawo ka shaida ga al'umman ka ga sai ya ce Ubangiji wa'inda na rayu da su zan yi ba da shaida a kan su Allah amma wanda ba ni cikin su suka zo bayana yaya zamu kare wannan shine abin da yasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawaye sai malaika Jibril ya zo ya ba shi labari Allah yana bijirar da aiki al'umman shi zuwa gare shi sai sa duk abin da kuke yi Allah na bijirar da shi zuwa ga annabi Muhammad sai sa muke sanarta maka bawo Allah ka zama aikin ka ne zama salati ga annabi Muhammad saboda kana mai salati da yawa zai soka in ya soka lokacin da aka kawo wani aikin ka mara kyau zai rabi Allah ya yi mai ya yafi maka kuma manzon Allah da ya sa baki ya ce Allah ya yafi Allah ya yi mai Allah ya yafi da dai annabi ya sa baki cikin zunubin ka ya ce Allah ya yafi Allah ya yafi babu wani tambaba babu garanti yanzu haka da zaka zama ka yi ta istighfari baka da garanti an yafi ko kana da shi kana da shi to amma da annabi ya sa baki Allah ya yafi saboda Allah ya bada garanti kuma wannan na gaya muku mutuwan manzo Allah ba irin mutuwan kakara da kakanka ba ko ba haka nan ba domin da mutuwa kakanka ne ka san yanzu ba wani abu kasa ba ba komai ana bijirin mishi da aikin wa zero to amma annabi Muhammadu ba aikin al'umma duka ana bijirar ba gare shi saboda shi yake cewa ku yi mini salati da yawa khususan ranar juma'a salatin ku yana kai gare ni inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma alqur'ani ya gaya mana cewa idan manzo Allah ya sa baki cikin gafararka me za yi walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul Allah ya ce da sun yi laifi suka zo gurin ka suka ce Allah ya fe sai annabi ya sa baki ya ce Allah ya fe musu lawajadullaha tawwabar rahima manzo Allah na sa baki da za su iske Allah mai yawan karban tuba ne mai yafewa sai sa da annabi ya sa baki akwai me akwai garanti don shi kana neman ya ta sa baki a yafi zunubinka ai ka mishi salati da yawa dare da rana a cikin rayuwarka wa khususan ranar juma'a kar ka yi wasa da salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya ce wannan aya shi ya kwantar mishi da hankali da kawo mai sakon cewa ana bijiran mishi da aikin al'umma don haka ranar tashi kiyama annabi shi zai ba da shaida a bisa kan wannan al'umma ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا أرنا بزا بعد إذني وكافرين با أن آية هنا لإشكال لكم أن نسون سيا بزا بعد إذني وكافرين با وأن آية بفدي إذني وأن أبني بزا بعث إذني بابا فدي با سيدي أنفدي شكين سورة المرسلات ولا يؤذن لهم فيعتذروا بزا بعث إذني با بل ليسوا كاو هزاني which means ba za ba su dama su yi magana ba to amma ayoyi wallahi rabbina ba kunna mushriki na fa ba sun kawo hanzari ba yaya za mu yi da wayannan ayoyi wannan shi ne abin da za mu tattauna kai gobe insha Allah
هذا وبالله التوفيق وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا وبذلك تتمنى بشكم وانا آيوه إليه دعا الله الله يكرب منا يبيا مكاتبه يرفع سيره يهيئ منا يكيئ منا يكيئ منشي يكربي بعده يكربي أزمه يسعى شكيب ميزاني يسعى مشكيب بايه الله يتدو يجيكمو يجيكم إياهم ودمسو يمو دوك باكي ديا صلاة لسيرا يتبتك عن نبي محمد صلى الله عليه وسلم هذا رب الله التوفيق وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا سبحان